To, kamar kowane lokaci, kamar kowane sati ana sakin zaratan fina-finai wanda ake fassarawa. Ga duk wanda baya samu wannan bidiyo tashi ce zai iya samun kowace kalar fina-finai ta hanyar bibiyan ma a wannan bidiyo. Abin da za ka yi kai tsaye amma ko ina ke a faɗin duniya ka ɗau number muka yi mana magana akan wasu. Idan har ka ɗau number muka yi mana magana akan wasu, hakan zai baka dama duk lokacin da aka saki fim ko ma wani kala ne ka same shi. To me kake jira? Ka ɗau number na muka yi mana akan wasu domin samun kowace kalar fina-finai da zara an saka na kowace kalar kamfani muna turawa. Don haka ka ɗau number, sannan ma a taƙaice ina gabatar muku da wani tsari wato group namu wanda wannan group zai taimaka muku duk lokacin da muka ɗora fina-finai ko ma wasu kala ne ku same su. Ana biya ne sannan a shiga wannan group cikin farashi kalilan. Kar ka bari a baka labari ka je faka-faka ka yi rijista a wannan group wanda wannan group ne da yanzu kana cikin fina-finan da za a saka ranar Lahadi mai zuwa wato jibi kenan za ka same shi. Don haka kar ka bari a baka labari, ka je ka biya kuɗin ka kalilan a saka wannan tsari wanda za ka samu fina-finan baya da kuma na yanzu wanda za a saka. Sannan kuma muna da shi kan WhatsApp da Telegram a ko ina ke a faɗin duniya za ka yi rijista a wannan group. Kar ka bari a baka labari, ka ɗau number nawa kan mun magana akan WhatsApp ko a Telegram. Na gode sosai, sai na ji ku. Thank you.